samu dai umma kawai mai kinki Fatima ya halaka duniya halaka lokaci yana tafiya kowa da manufar samu dai umma kawai mai kinki Fatima ya halaka duniya halaka amin kiso zan gaida abin neman halittun kas da sama mai kinki Fatima ya halaka bil azal ba ayo wani mai matsayi kamar ta ba ko a sama mai kinki Fatima ya halaka da fitar ta kauni suke ta fita sarkin mu yau ma banna kuma mai kinki Fatima ya halaka Allah ka tsaida abin da nake in babu aikin Fatima tu mai kinki Fatima ya halaka dubban salatoci Allah ka yi wa abin neman mu duka mai kinki Fatima ya halaka sha ambatan bayi manzan da ya ce mu bi ka mu bar halaka mai kinki Fatima ya halaka sa alihi da sahabbai mai san ya guje duk wata baraka mai kinki Fatima ya halaka ana amina mai ta da isar ku a ce da shi duniya halaka mai kinki Fatima ya halaka dinta ado ga gini ga wanda ake ta so kowa ya sani mai kinki Fatima ya halaka Shak Ahmad Tijani kadai rawani gaba ɗaya kaunu zani mai kinki Fatima ya halaka barhama furcin mai magana ba wani kamar kabare a sani mai kinki Fatima ya halaka uzirin tafiyayyu yau ma gaba ni gausu na sa a baka mai kinki Fatima ya halaka ibri makiwa cinye gari labbaika mai matsayi a sama mai kinki Fatima ya halaka Ahmad Ali Futuhat ba ni na gaida wanda ta tsayi da sama mai kinki Fatima ya halaka maulanmu Ibrahim na gaida kai a can gaba za na kuma mai kinki Fatima ya halaka sufin mu malam ashiriyar da na ce da su ta zarce zuma mai kinki Fatima ya halaka waye abin neman murjalu ba na amsa ta da rike mai kinki Fatima ya halaka igiyar da zafi rabbul arshi ka sani jure kar na saki mai kinki Fatima ya halaka wani tambarin sai Fatima kullum rabbu kan gaishe ta yake mai kinki Fatima ya halaka mai sallama ga karima duk wani martaba daga gunta yake mai kinki Fatima ya halaka salamun alaiki diyar da ba a yi kwatankwacin ta ba ko da sakan mai kinki Fatima ya halaka salamun alaiki diyar da ba a yi masanin isar ta ba ko da sakan mai kinki Fatima ya halaka salamun alaiki fitar ranka wundu maso batulu muje a hakan mai kinki Fatima ya halaka akwai kiwasa a dai ki aji ki a bar ki dama haka kike mai kinki Fatima ya halaka magajiyar annabi kin yi daban da zubin halittun kas da sama mai kinki Fatima ya halaka jinsi gaban jinsi kowa bawanki ne mu faɗa mu kuma mai kinki Fatima ya halaka ba wani karamci gumbawa in bai rike ki banai azama mai kinki Fatima ya halaka kowa gidanki yake hidima tun babu Adamu shi asuwa mai kinki Fatima ya halaka matsayinki sai dai ayi shiru zara masu gida da dawa mai kinki Fatima ya halaka kin zarce duk wani tafakkurin mai rai da gawa binta uwa mai kinki Fatima ya halaka ba masanin bayin ki bare ke zara mai bayi da yawa mai kinki Fatima ya halaka sai dai shiru matar alce ni'imar da kowa ke hadiya mai kinki Fatima ya halaka na Fatima na rantse ko sunan ki yayi wa kauni yawa mai kinki Fatima ya halaka Allahu ne ya kira ki da Fatima banda kewa za a yi wa mai kinki Fatima ya halaka ke dai a daurawa aure a sama'u baki bani ruwa mai kinki Fatima ya halaka in sha na da kunji in zanya amai kisa na zubar da yawa mai kinki Fatima ya halaka babaru ka maganar masu shiru mai sanki duniya haura tudu mai kinki Fatima ya halaka binturwara makurar rahama sannin kiji kan Aminatu mai kinki Fatima ya halaka yancin halittu zara abin neman masoya Fatimatu mai kinki Fatima ya halaka ya zaki zo a hakikar yanda kike
sani na dauraniya aikin ki Fatima ya halaka dan shugaban mu ki kara min hikima na je gaba kar na tsaya aikin ki Fatima ya halaka tsare ni waige kar da a cin mini ko da minti sana iya aikin ki Fatima ya halaka babu masu abin neman da ya kai gidan ku barar aniya aikin ki Fatima ya halaka ummin Hassan da Husaini ki bar mu ana ki tsananin wahala aikin ki Fatima ya halaka ko za a fi mu da komai kar da a fi mu san ki cire shagala aikin ki Fatima ya halaka rawanin ta ne ke sarrafa duk wani dan adam jama'a mu kula aikin ki Fatima ya halaka ni zan tawake Fatima ko da za a kini mu je a hakan aikin ki Fatima ya halaka dan babu amfanin harshe in bai yabe ki ba ko da sakan aikin ki Fatima ya halaka inuwar Muhammadu yarda na dunga yaban ki ko ba rai kirkan aikin ki Fatima ya halaka dan ba irin rawanin ki agun Allahu mu ma kauna hakan aikin ki Fatima ya halaka rawiya matar aliki ta ka kauni ma wai su asuwa aikin ki Fatima ya halaka dan adam din da aka ga aikin ki zai har ma su zuwa aikin ki Fatima ya halaka taron sanin girman ki daban yake zarawa ma zai ki zuwa aikin ki Fatima ya halaka Allahu Allah ne zara tana da girma tu mu sani aikin ki Fatima ya halaka daga mundiga zuwa kafa amma dan ka gaida su Fatima ne aikin ki Fatima ya halaka aikin mu domin mun yabi Fatima baka san sarkin mu bane aikin ki Fatima ya halaka Mahmud ne sarkin duma su yabanta to ya za ku yi ne aikin ki Fatima ya halaka aikin yabanta ashe duniya kila ko ba haka bane aikin ki Fatima ya halaka masu tekun rahama wanda mala'iku ke yi wasiti aikin ki Fatima ya halaka matsayi gaban matsayi malam karke zuman ga ka kyalamadi aikin ki Fatima ya halaka ziri adan tafiya zara daban da kowa take mu sani aikin ki Fatima ya halaka tun babu akwai zara da babu kewa za ya mini aikin ki Fatima ya halaka da Fatima dan Ali da Annabi karbu baitocin da nake aikin ki Fatima ya halaka kirke a gunki kice dan maula kai dai kuma karka saki aikin ki Fatima ya halaka dan Alhassan wa Husaini da Zainab Fatima roƙon ki nake aikin ki Fatima ya halaka dan Ali baiti ki bana abin da ya zarce ji da gani na rike aikin ki Fatima ya halaka domin Abul Abbas Barhama fito ya kara min tafiya aikin ki Fatima ya halaka dan kibri madara zibi da su ati kusa in kare giya aikin ki Fatima ya halaka domin isar Maulana Ibrahim mun nazarta jiya aikin ki Fatima ya halaka dan matsayin sufi na ma'aiki ummakar da na taka kaya aikin ki Fatima ya halaka na baki komai na girke da maulan masoyan Fatima ne aikin ki Fatima ya halaka aikin ki Fatima ya halaka duniya halaka aikin ki Fatima ya halaka